cewa sallar ashan bid'a ce, suna cewa ahlus sunna sun kirkiro bid'a. Ko kwanan nan a cikin azumin nan naji wani yana wannan magana, yana cewa kuna cewa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. To gashi nan kuna yin sallar tarawihi a masallaci jam'i, da haka wannan bid'a ne. Sai yace balantana tahajjudi, sallar da kuke yi in goman karshe na Ramadan ya shiga, wannan ai bid'a ce, ma ba makawa. Sai dama na daya dai mai wannan tambayan waya ce na ce tahajjudi bai halabi in bai halatta ba, ni ban ce tahajjudi bai halatta ba, ban taba cewa haka ba. Amma abinda nake cewa kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahajjudi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi tahajjudi ba. In muka fahimci tahajjudin da muke yanzu, kaga nan ma matsalar musalah din. Kaga ana cewa manzan Allah bai tahajjudi ba, din me in karamin karatu zai zo yace bayan Allah ya ce wa min al-layli fa tahajjud bihi nafilatan laka, kana nufin bai amsa wannan umurnin na Allah ba? To kai ka san ba haka nake nufi ba. Ko din da nake nufi, bayan an yi tarawih an kidar, a zo kuma ai wata salla daban da sunanta tahajjudi, manzon Allah bai haka. Tarawihi ita ce tahajjudin ta manzon Allah, ba wata salla daban tarawihi, wata daban tahajjudi. Wannan kam mafi yawan abu muka yi tawazu'u mu ce karatunmu bai kai ba, ko kila a gaba ko kila a gano. Wannan kam wallahi duk karatun mutum, duk karatun mutum ba zai iya samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata sallah daban tarawihi, ya dawo ya wata daban sunan tahajjudi ba, babu wallahi. Ko da hadisi wahi, ba wai da'ifi ba, ko wahi, sai dai mawdu'i shi ya kirkira yau ya wada'in hadisin ya kawo shi. Amma komin raunin hadisi ba wannan hadisi, komin raunin sa ba magana ingantacce ba, komin raunin sa ba wannan hadisi. Bari in karanta mana wasu hadisai da za su dada nuna mana cewa sallar tarawih da muke ba bid'a bace. Sai ruwaya ta Nu'man ibn Bashir yace qumna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laylata 23 fi shahr ramadan, yace daren 23 mun tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun yi tsayuwar dare a daren 23 cikin watan ramadan. Ila sulusin laylin awwal, har sai sulusin farko na dare ya tafi. ثم قمنا معه ليلة 25 إلى نصف الليل. دارين 25 سي من الله يسكي جاغورنت صلى جمعي صلى دري قيام الليل اذكر رمضان هاري دي سي جربن دري تبي. ثم قام بنا ليلة 27 دارين 27 من الله يسكي تصياوا دمو حتى ظننا ان لا ندرك الفلاح ايتي هاري سي دمكا دوكا بزا مو سامو سحور با. وكنا ندعو السحور الفلاح, muna kiran as-sahur da al-falah. Yace sai da muka tsoron sahur zai kubce mana, saboda yadda manzo Allah ya yi mana sallah ya tsawaita har sai da al-fajr ya kusake towa. Wannan hadisi yana cikin musannab na Ibn Abi Shayba da littafin Ibn Nasr qiyamul layl da Imam an-Nasa'i cikin sunan da Imam Ahmad cikin musnad. Imam al-Hakim da ya kawo hadisin sai ce wa fihi ad-dalilul wadih, akwai dalili bayyananne anna salata tarawih, sallat tarawih fi masajidil muslimina, a masallaci sunnatun masnunatun, sunna ce da manzo Allah ya sunnanta ta. Wa qad kana Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yarda, ya kasance ya husu Umar radiyallahu anhu ma ala iqamati hadhihi sunna, yana kudaitar da Umar akan a tsaida wannan sunna ila ana qama. Inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tarawih, sannan kuma ya jawo kuma ya sallan tahajjudi, ita tarawih ita ce dai tahajjudi, ba wani bambanci. Illa a cikin Ramadana ana kiranta tarawih, abin da yasa ake kiranta tarawih, in yayi raka'a hudu yayi biyu yayi biyu yakan zauna sallallahu alaihi wasallam ya dan jima. To wannan tarwiha, wato abin da ake nufi tarawih kenan, tarwiha wannan a zauna a dan huta tsakanin hudun farko da hudu na biyu, to shine ake ce kiran sallan da suna tarawih. Amma ita ce dai tahajjudi, ita ce qiyamul layl din, ita ce qiyamul ramadan din, sallah ɗaya ce. Ina fata mun gane. Amma dan yanzu ka zo ka kirkiro sallah ce kira da tahajjudu,
kasan niyan wancan sallar da Allah ya bawa Allah mun ne mun laifi fata ajabi na bilal talaka bai mai da manzon Allah yayi wannan abin kai da kace yanzu ba ina fatan mun fahimta bai mai da abin da kake yi yanzu manzon Allah yayi ba amma bance ba shi kalmomi biyu daban-daban ne ba na cikin masu ganin duk abin da manzon Allah bai yi ba shikenan ya zama ba kyau a'a ni ba haka nake fahimtar karatu ba amma akwai wani abu da ake ce mai ilzamul khasmi kai ma khasamu hujja da in hujjarsa dukkan wanda suke yada sallan tahajjudi suke kira zuwa gare ta suke kare ta suke dagewa sai an yi dukkan su su ne masu cewa da an zo da abu ce manzon Allah bai ba dan haka bid'a ne dan haka bata ne dan haka ba za a yi ba in ba haka ne ma su ce kafirci ne saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari saboda ake fin nari ko kwanan nan a cikin azumin nan naji wani yana wannan magana yana cewa kuna cewa kullu bid'atin dalala dukkan bid'a bata ce to gashi nan kuna yin sallar tarawih a masallaci jami'i da haka wannan bid'a ne sai yace balantana tahajjudi sallar da kuke in goman karshe na Ramadan ya shiga wannan ai bid'a ce ma ba makawa kuma a cikin bayanin nasu yana cewa kuma manzo Allah yayi sai ya zama yana tafka da warwara to in dai akan wannan kaidar ba wai maganan dan gaba akan ce ai manzo Allah da yana yi daga baya sai ya ga sahabbai suna yi sai ya bari dan kuma tarawih ake magana wannan tarawih ake magana ita ce dai tarawih idan ji wanda manzon Allah da yana yi da yaga sahabbai suna yi da yin sa ya daina to bayan kuma an kidar da tarawih a dawo ai wata to wallahi ba inda mutum zai samu hujja daga aikin manzon Allah ko sahabban manzon Allah ba su taba yi ba ko da rana daya a tarihi ko da hadisin ya rauni babu shi ina fatan mun fahimci wannan wani dare manzo Allah ya fito a cikin watan Ramadan da daddare sai ya fito fara'a na san fi nahiyatul masjid yusallun sai ga su mutane a can gefen masallaci suna sallah fa qala yace ma yasna'u ha'ula'i mai wadannan suke yi qala qa'il sai wani yace ya rasulullahi ha'ula'i nasun laysa ma'ahum qur'an wadannan mutane ne da basu haddace qur'ani ba wa ubayy ibn ka'b yaqra ubayy ibn ka'b yana jagoranta sai yana mun sallah yana karanta musu alqur'ani وهم معه يصلون بصلاته سنة تاردشي سنة بنشاء صلى فقال سيمن ذا الله قد أحسنوا سنكوتتا أو ترواية قد أصابوا سنجديدي ولم يكره ذلك لهم بيشيحك باديدي بني وانا رواية تنا شكين لتابين البيحقي جد تازو مرسلة رواية شي مرسل أما كما أنسى ميت تحنيا موصولة daga Abu Huraira Allah ya kara masa yarda da sanadi wanda yake la ba'sa bihi cikin littafin Ibn Nasr cikin Qiyamul Layl kun ga a wancan hadisi manzo Allah ya ga suna yin sallah a cikin Ramadan da daddare shine sallar da muke yi yace wadannan ba aka ce Ubayy yana musulmanci saboda musu haddace Qur'ani ba shi ya haddace manzo Allah ya ce sun yi daidai to amma kuma jinda duka wannan bance ba kyau dan ni a wajena zai yi yuwuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba sahabbai ba su yi ba idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi watan da tahajjudi da maulidi a fi daya ne dari da sallar wannan kawai shine gurin da nake so in gangara in isa da tahajjudi da maulidi duk hujjan da za a kafa ma tahajjudi to wallahi in riga maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa duk wata hujja da za ka kawo ka kaba ka kare tahajjudi to wannan hujjar mai maulidi ya huta ka kare mashi kayansa da wannan hujjar wannan shi ne kawai magana amma ni ban ce wai tahajjud ba kyau ba a'a ban ce tahajjud ba kyau ban ce tahajjud ba kyau ba amma tahajjud yana da kyau yana da kyau amma manzon Allah bai yi ba sahabban manzon Allah ba su yi ba in suka yi daya shine tarawih to shikenan shine sallan da suke yi kuma je nayi bayani yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shi sai na rasulullah in ya fara tun farkon dare sai gari sai alfijir yake sai dai yakan zauna ya huta in a ramadana in ba cikin ramadana bane kuma yakan dani kwanta irin inda mata namu aina ya wala ya namu kalbi din nan
amma cikin Ramadan ba ma yi kwanciyar sai dai ya zauna bayan yayi raka'a hudu wato yayi awa uku da wani abu yana sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ya dan huta sai kuma ya tashi sai ya ƙara kawo wasu awa uku ana sallar raka'a hudu kuma wanda nace kowace raka'a yana minti 40 a ciki to in ya idan to waɗannan raka'a takwas sai ya shafa'i sai ya wuce wannan shine tarawihin manzon Allah kuma shine ta'ajjudinsa kuma shine kiyamu ramadanansa ina fatan mun fahimta wannan shine matsalar Allah ya gane to amma ni ban ce ta'ajjud bai halatta ba dan ne zan ce ta'ajjud bai halatta ba ni ban ce ta'ajjud haramun bane ko makruhi duk ban ce ba amma dai manzon Allah bai yi ba kina kafa hujja da irin yaran masu amfani da wannan yaran shine manzon Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba saboda haka bid'a ne to idan irin wannan yaran ne to babbar bid'a kenan ta'ajjud